Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusufa Adamu. Wannan YouTube channel ɗina wanda na yi shi don in koya ma mutane musamman waɗanda suke ji wannan harshe yadda za su amfani da abubuwa da gwamnatin tarayya yake ma al'umma. Kaman su survival fund, trader money, N-power da kuma ministries na gwamnati da suke ɗaukan ma'aikata. Na duba na gani a mutanenmu da yawa ba su san yadda za su fara neman wannan amfani daga gwamnati su samu. Misali yanzu kamar survival da ake yi nan da yawa ana cutansu. To na zo nuna muku yadda za ka yi applying ba tare da wani ciwon kai ba. Na farko za ka tabbatar ka yi registering kamfaninka kana da certificate wato ma'ana takarda na Corporate Affairs Commission. In ka yi wannan sai ka zo ka siya data a wayanka ko kuma kwamfutanka sai ka shiga www.survivalfund.ng gashi nan ka gani www.survivalfund.ng sai ka bude yana zuwa insha Allah zai budu. Kaga live and direct nake nuna muku yadda ake applying a samu amfanin wannan survival fund. Kafin ya budu, survival fund kudi ne na gwamnatin tarayya wanda yake ba waɗanda a business nasu ya ɗan samu matsala a lokacin corona, kuma kudin nan kyauta ce. To kaga ya budu sai ka zo wurin menene sign up. Ka zo sign up. In ka yi sign up ka zo ka yi waɗannan biyu ba sa yi, ka zo ka yi clicking payroll support register. Sai ka shiga sunanka na farko ga first name, ka shiga first name, second name, ga email naka ka sa phone number ka, sai ka sa passport wanda ka san ba za ka manta da shi ba, sai ka sa gender. In ka danna zai nuna maka kai miji ne ko mace, ka zaba. Select disability type. In kai kana da disability ka yi selecting, in baka da shi ka bar shi. Then ka zo kasa ka yi selecting wannan sai ka ce register. In ka yi ce register za tura maka confirmation code wanda za ka yi confirming daga wayanka. Bayan haka sai ka zo login. In ka zo login sai ka sa phone number da ka yi amfani da shi wurin register, sai ka sa password da ka sa, sai ka ce login. Gashi ya budu. Sai ka zo wurin profile ga abu ɗaya, biyu, uku, hudu ne za ka yi completing. Na ɗaya za ka zo manage profile. In ka zo manage profile gashi ya budu. Za ka sa address inda kamfaninka yake, za ka sa jiha state a ce Adamawa, sai ka zaɓa. In kai ba dan Adamawa ba, mu ce kai dan Gombe ne, sai ka zaɓa Gombe. Ga local government Gombe, Kaltungo ko ina ka zaɓa, sai ka ce update, kai clicking wannan update. Bayan in yayi update ya gama sai ka zo manage organization. Ka zo manage organization sai ka sa kamfaninka limited liability, non-profit, sole proprietorship ka zaɓa wannan kamfaninka yake.
in ka zaɓa sai ka sa number ɗin, corporate affairs number ɗin ka sa, sai ka sa wani irin business ne kake yi, ka sa sunan company ɗin ko Doma International Nigeria Limited, sai example sai ka ce verify, ka yi click sau ɗaya ka bar shi zai verify. In ya gama verify sai ka zo wurin manage account, kaga manage account sai ka sa sunan organization ɗin. In organization ɗin bai da account sai ka sa sunan manager ɗin. In ka sa sunan manager wanda yake account name nashi sai ka sa account name nashi, example Abdullahi Bello, account name nashi, sai ka sa account number shi, sai ka zaɓa banki, a ce Stanbic Bank ne, a ce ko kuma GT Guaranty Trust ka zaɓa, sai ka sa account number shi, sai ka sa number waya, sai ka ce add, zai tafi. In ya gama sai ka zo nan sai ka ce manage employee. Manage employee nan ana so akalla mutum 3 zuwa 10. To haka za ka yi adin ɗinsu ɗayan bayan ɗaya. Ga employee verification number shine BVN nashi, mu ce mutane 10 kake da su, sai ka zaɓa BVN na mutum ɗaya ka sa. In ka sa BVN nashi, ga account nashi, ka sa account number shi, ka tabbatar ka sa shi daidai, sai employee account name ka sa sunan shi, sai ka sa banki ka zaɓa wani banki ne yake, ga Jaiz Bank, ga Keystone, ga Polaris da sauransu, ka zaɓa banki da yake. Bayan ka zaɓa bank da yake, ka sa number wayan shi, ka sa miji ne ko na mace, ka sa last salary amount, nawa ne salary shi wanda ya karɓa last, a ce last salary shi a November 2020 ne, sai ka sa amount ɗin, a ce 15,000 for example, sai ka sa employee salary dates, sai ka zaɓa wata, kamar yadda na nuna muku na ce November misali, ka zaɓa November 30, 2020, ka sa sai ka ce save, zai tafi. Haka za ka yi adin mutum 1, 2, 3, 4 har 10. In ka gama mutum 10 ka, sai ka zo a kasan nan za ka ga details nasu gaba ɗaya, a nan za nuna maka verify. To abu na ƙarshe da za ka yi, za ka zo nan ka ce select, inda za ka yi uploading voucher. Me ake nufin da voucher? Inda abin da yake nuna albashinsu na last 3 months. So ka tabbatar ka yi shi a kan letter headed na company. In ka yi shi, mu ce ka ce Abdullahi Bello a Kilina, misali shi Kilina ne, a salarin shi 15,000, ka sa wata da ka biya shi ƙarshe. Wannan ka sa sunan shi, a ce position na shi security, albashin shi ka sa wannan office assistant. In ka gama ka saving din shi a desktop ɗinka, in ka yi select, haka zai nuna maka, ka je ka zaɓa, sai ka ce bismillah, ka ce submit. Kana submit zai tafi. In ya tafi ya gama processing, ka gama survivor fund registration, sai ka jira duk information da yake ciki za a dinga tuntube ka, kuma in an tashi biya za ka ga alert a banki da kasa. Dukan ku 10 za ku ga alert. Kar wani ya yaudare ku, kar wani ya cuce ku, shi yasa na yi deciding bari in yi wannan video don dukkan mu gudu tare, mu tsira tare. Kuma wannan email, wannan YouTube channel, ka yi subscribing, ka danna jam button nan, ka yi subscribing don ka dinga samu abubuwa kamar haka. Duk abin da ya fita nan gwamnati ko na company wanda gaskiya ana yi, zan yi video in nuna muku yadda aka yi, ku samu amfani. Kar wani ya cuce mu, kar wani ya yaudare mu.
shi yasa na yi wannan. Don haka a tabbatar an yi sharing wannan bidiyo kowa ya kalla ya samu amfani. So na gode muku, Allah Ubangiji ya bar zumunci. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai wani Saturday ina sake kawo muku wani sabon bidiyo a channel na wannan. Bye bye.